Ya mama, ya mama, mahaifiya, soyayyar ki mama ta cika zuciya. Tunani na ran da zaki wuce ki bar ni mahaifiya, ko ne in wuce in bar ki a zaune cikin duniya. Ya Allah, ya Allah, dube mahaifiya, kasa ta cikin aljanna don khairul anbiya. Wasu sun wuce tun kafin zuwan mu duniya, wasu sun yi haƙuri na rashin mahaifiya. To ga na muraye, me za ya sa ba za mu kyautata ba? Haba abokaina, iyaye suna da matuƙar amfani ga dukkan wanda ke a raye duniya. Iyaye tun kafin haihuwa suke yawaita ɗawainiya. Wayo mama, mama, wayo mama, zauna lafiya mama na mai sani dariya. Zauna lafiya uwata mai ban kashin miya. Zauna lafiya rabin jiki na mama uwa daya. Allah sarki uwa mai ɗauke damuwa in baki ba lafiya. A rashin uwa wasu ke rasa shashin jiki gaba daya. A rashin ki ne wasu ke koma yin bara su zaga duniya. A rashin ki ne yaro a gida yake zama maraya. Na ga illar rashin mahaifiya kusa da ni wayoniya. A sanadin hakan nake kiran uwaye na cikin duniya. Ku daure komai iyayen maza za su muku ku jure. Fitar ku bar gida na haifar da babbar hasaniya. Wayo iyaye ku ne tushen gida da zaman lafiya. Zaman ku tare da 'ya'yanku na kara dankon soyayya. Sannan za su samu tarbiyya, ko ina za su zauna lafiya. Saɓanin hakan za su kauce hanya mai daidaiciya. Bana wasa da mama na, kai ma karkai wasa da mamanka, domin ita ce farin cikin ka duniya gaba daya. Uwa mai kula da ɗanɗanta a kowane hali ba za ta bar shi ba. Babbar sarauniya da tafi kowace a duniya. A kan ku ne nake batu iyaye mata gaba daya. Ku sanya haƙuri cikin gidaje ku zauna lafiya. Mama, wayo mama, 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 wayo mama. Beat Amjad Records. Midgate Mix.